babatu kamar su da lafiya karanta da amina wani yawa wallahi ni sallah lafiya alhamdulillah Allah ya amsa mana Allah ya karɓa mana ai wato godiya na zo ne mana to bisa wannan nasiha da kai mun dab da azumi din nan wato algafata malam bisa sauƙaƙa kaya da nayi wannan nasiha da kai mun na sauƙaƙa kaya na gaba ɗaya sai na samu wani mai kuɗi sai ya zo ya sa ni nayi odar kaya na rabawa mutane to wannan oda da nayi wallahi na samu abin alkhairi sosai sai na tsaya na duba na ga cewar da a ce ina kan wannan tsawalawa tawar ba lalle ya bani wannan oda ba to na gode Allah ya saka da alkhairi a gaskiya malam Aminu rashin kula da irin waɗannan isharatu da suke faruwa shi yasa muka tsinci kanmu a cikin wasu halin da muke ciki ko kuma in ce maka mafi yawan halin da muke ciki malamai dai suna ta yi kamar sun kusa su gaji amma mun kasa ɗaukar abin da malaman suke faɗa mai aiki da shi daman can haka tsari ya taho haka Allah Ubangiji ya halicci halitta a irin wannan tsarin matsawar ka daga kafa wani ya amfana da arzikinka ko yaya yake to kai kuma sai ka ci karo da arzikin da ifi wannan wanda kai masa Manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana yake cewa wallahu fi amnil abdi ma kana al abdu fi amni akhi Allah Ubangiji shi zai taimaki bawa yana nan akan taimakon bawa matsawar wannan bawan zai taimaki dan uwansa da koyaya yake kaga yanzu kyakkyawan misali ne akan hakura da kai da wannan ribobin shi ya haifar maka da wannan kyakkyawan alheri wayannan ribobin in an ninka su so dubu ba za su taba zama irin abin da ka samu a cikin wannan abin da Allah ya kawo maka sannan kuma wannan ribar da za a tara ko mece ce wallahi ba komai bace a wajen Ubangiji bala'i ne bawa ya tara wa kansa domin da nasin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam sai Allah Ubangiji ya tsaye da duk mutumin da ka sani a gaban sa ranar gobe alkiyama babu wani tafinta daga shi sai Allah ya gaya wa Ubangiji tun daga zuwansa duniya abin da ya fara samu da har zuwa ƙarshe ta ina ya same shi sai kuma ya gaya Ubangiji ta wani hanya ya batar da shi saboda haka wannan abun irin wannan kuɗin da ake ɗora wa mutane ake ɗora musu musifa musamman lokacin Ramadana wallahi tallahi da su da wutar jahannama babu maraba ko kaɗan babu miji da wutar jahannama da irin wannan dukiyar da ake tarawa ba su da ko kaɗan ba su da bambanci akan abin da Allah ya hore maka ka tallafa sa zuwa kai ka tarar wani ya tsawwala a kasuwa an tsawwala kai kuma in ka zo sai ka sa dan abin da bai taka kara ya karya inna Allah yuhibbu abda samhan idza ba'a wa yuhibbu abda samhan idza ishtara Allah wannan dan abin da zaka dora din nan koya yake wallahi aljanna Allah yake bayarwa a kansa aljanna Allah yake bayarwa a kansa ya kamata mu fahimci wannan abin da yake ba da aljanna a wajen Ubangiji bai taka kara ya karya ba ɗan ƙanƙanin abu ne malamai sun tabbatar da cewa loma ɗaya ko in ce cokali ɗaya shi muka fi sani da za ka ɗauka ka ba wani isa a bakinsa malamai suka ce wallahi da wannan mutum ya san abin da za a baka da ya haƙura ya wuni da yunwa da ya ci wannan cokalin ƙwaya ɗaya to ballantana mai azumi wanda idan ka ciyar da mai azumi da gwargwadon iyawarka in ka shayar da mai azumi da gwargwadon iyawarka sai Allah Ubangiji ya baka ladan da aka bashi na azumin da ya samu da kai da shi babu wanda aka gutsale ladan wani a ciki idan mutum 1000 kai wa sassauci a wajen kasuwancinka sai Allah Ubangiji ya baka sassauci ko ya baka ladan wa'annan mutum 1000 idan mutum miliyan kaiwa sai Allah Ubangiji ya baka sassauci man zallazi yaqrudullaha aradan hasana Allah ne buga tambari yake shela yake cewa wane ne zai ba Ubangiji rance irin wannan ne ka tallafi bayansa da abin da bai
kai ba zai gagare ka ba. Gaskiya wannan abin da ya faru akan ka izina ne. Kaga da Allah ya sa mutane za su dubayya su kalli irin waɗannan abin da yake faruwa a kanka. Wallahi tallahi da wata yunwar bata damu bayan Allah ba. Wallahi da wata masifar bata damu bayan Allah ba. Allah ya fa asiri. Allah ya karo su. Nagode. Masha Allah. Bara karba laifi. Allah ya karo su. Hannunka mai sanda ka ɓato kamar suna ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Ka sani wannan yarinyar yar wani ce, matar wani ce, jikar wani ce, uwar wani ce, kakar wani ce. Hannunka mai sanda su sauke musu irin nau'in da yake kansu. Katuna ya kamata ya biya mu. Sai na sha wahala. Kana daga jijiyar wuya. Ka gama? Rake daya. Ya ta ce. Kusurar Allah lazim. gaskiya za ta tabbata ko da babu kowa a doron duniya. Hannunka mai sanda. Yawwa daidai kenan haka za ki rinka yi. Yarki ce ba. Ban gane ba. Yaya za ki wo shiga ta mutunci? Wallahi Dakata. Ke annoba ce a cikin wannan. Dan haka ta hanyar zamu Kasance da wannan shiri wanda zai dinga zuwa muku a tashar IBI TV a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare. Hannunka mai sanda. Za mu dan je wurin shakatawa daga nan kuma za mu dan je flood. Me kai ki zuwa ɗakin sa? wannan shine sakamakon. Ya ga ta yi cikin shege. Ta daina cin abincin gidan nan. Abun kunya ko kake so ka ja mu? I don't care. Hannunka mai sanda. Yawa Ismail Bashir ba da umarni Bashir Jif. Hannunka mai sanda. Bunda ba za ka so a yi ma ba kar ka yi da yar wani. Raina ya so Ka aika ana sallama? saurayinta ne. To ni ne babanta. Kowa ya cace abin da yake so. zaman ku a wani unguwa ya kage. Hannunka mai sanda.